To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatimil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. To yan uwa al'ummar musulmi baki daya musamman na garin Funtuwa da kewaye, kullum muna jawo hankalin al'umma 'yan siyasa da waɗanda ba 'yan siyasa ba, mu kula da tarbiyyar matasanmu. Tarbiyyar matasa muhimmin al'amari ne. Dukkan al'umma in ta taso, ma'aunin gane cewa nan gaba al'amarinta zai zama mai kyau ko zai zama mara kyau a gurin matasanta ake kallo. In kaga matasan al'umma sun zama mutanen kirki, suna abin kirki, to akwai alama wannan al'ummar nan gaba za ta zama ta kwarai sosai. In ko kaga matasan al'umma sun lalace, suna ta ayyukan banza, ba a ɗau mataki ba, to wannan yana nuna nan gaba abin da zai biyo baya a wannan al'umma yana da ban takaici kwarai da gaske. Sannan muna da ta nan ne muke jan hankalin 'yan siyasa da suke ɗaukar matasa su nemi su banga siyasa, su ba su ƙwayoyi su sha, su ta ihu, su ta saran kansu da junansu, suna kashe-kashe, suna sare-sare, cewa wannan mummunar ɗabi'a ce. Duk ɗan siyasar da yake haka ya cuci al'umma, kuma siyasar shi ba ta taimakon jama'a ba ce, ta cutarwa ce. Muna kiransu ga su daina wannan, muna jan hankalinsu cewa maimakon gyara ɓanna suke yi. Don bukatar ka kai kadai ka bata al'umma, to ai bukatar taka bata zama mai amfani ba kenan. To karkashin wannan kuma muna jinjina, muna yabawa ga wasu 'ya'yan Funtuwa masu albarka kuma masu kokari, wanda kullum muna yaba musu, kuma duk abin da yake na ci gaban Funtuwa, na kawo ma Funtuwa da al'umma Funtuwa ci gaba, suna iyakar kokarinsu. Su ne su darakta na haɗakar kamfanin nan na NAC da sauran mataimakan shi, wanda kullum ci gaban gari na al'umma suna sa hannunsu ciki kwarai da gaske. To ƙarƙashin wannan suka ɗau nauyin wasu matasa da yawa waɗanda suke masu shaye-shaye da tsara suka irin wannan na siyasa da na zaman banza. Aka ɗebi wani adadi domin a tarbiyyantar da su, a hana su shaye-shaye da wannan sara suka ɗin da suke yi, su samu sana'a, su san kansu, su samu ilimi, su samu aikin yi, yadda su ma za su taimaki wasu, su taimaki kansu, su taimaki wasu. Wannan bayan Allah da suka yi wannan aiki, muna jinjina musu, muna gode musu, kuma muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma muna kiran sauran al'umma, 'yan siyasa da masu hannu da shuni, da wanda duk yake iya yin wani abu a kai, ya sa hannu cikin irin wannan, shi ma ya bakin kokarin shi, ya taka irin tashi rawar wajen gyara matasa. Alhamdulillah, mu malamai da sauran makamantanmu kullun nasiha muke yi da jawo hankali, wanda dama iyakar aikin mu kenan, mu jawo hankali, mu yi nasiha da irin abin da muke iyawa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adafu al-iman. To alhamdulillah, sawa yi da hannu wannan sai masu mulki, in kaga an kai nan to ta ɓaci kenan. Tsaka-tsakiya shine mu malamai masu jan hankali da wa'azi da nasiha, a kawo aya, a kawo hadisi, a kawo misalai don mutane su gyaru. To muna malamai na bakin kokarinsu. To kuma aka samu masu hannu da shuni irin su kamfanin NAC din nan karkashin darakta Alhaji Aqilu Babaye da suke yin wannan aiki, to sun taimaka kwarai da gaske. In an ji nasiha kuma sai su kwasa, su kuma su je su koya sana'a, su ba da jari, su ɗora mutum kan turba mai kyau. Muna fata Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya sa sauran masu dama su ma su sa hannunsu a cikin irin wannan gudunmawa ta al'umma. Sai kuma su waɗanda aka ɗauki nauyin ana tarbiyyantarwa, muna fatan su ƙara kwantar da hankalinsu, su fuskanci su ake taimako, ba wani ake taimako ba. Sai kansu za su fara gyarawa kafin wani ya ji daɗi. Saboda haka
su mai da hankali su koyi abin da aka sa su koya. In jari suka samu su ririta shi, su zama mutanen kirki. Komai hannun Allah yake. In ka samu ɗan abu kaɗan kana yi, Allah ya mai albarka, sai ka ga ya zama babban abu. To muna fata waɗanda za su samu wannan tarbiyya ko kuma suke samu, Allah ya sa su riƙe ta da kyau, su yi amfani da ita yadda aka tarbiyyantar da su, su ma su tarbiyyantar da wasu nan gaba, su raba su da wannan miyagun ayyukan. Sauran waɗanda ba a ɗauka ba, muna fatan su kansu su yi ma kansu faɗa, su daina da kansu, su kama hanya mai kyau. Kuma muna kira ga sauran al'umma su ma su ɗauki wasu su yi amfani da su. Alhamdulillah, mu ma a irin haɗakanmu ta ƙungiyoyin haɗin kai na al'umman garin Funtuwa ɓangaren ɗariƙa, wa muna da wani kwamiti mai ƙarfi da muke ce mashi muryar ɗariƙa. To muna nan muna wannan ƙoƙarin gwargwadon iko, don muna nan mun ɗauki kusan mutum, ba za mu yi ta ɗaukar mutum 10 daga kowane ward, ana koya musu sana'o'i da karatuttuka. In an gama tarbiyyantar da su kuma a ɗau wasu, in an gama kuma a ɗau wasu. Muna nan muna ta shirye-shirye da yawa, an samu wanda suka ɗau nauyin gudanar da wannan abubuwan. To saboda haka muna fata dai jama'a a yunƙura. Gyaruwan matasan nan shine gyaruwar bayanmu. Ko me kake yi yanzu kana ganin kana ta kaiwa da komowa, to gobe ko jibi ba kai bane, waɗannan masu tasowan su ne. To idan suka lalace, kai in ka tahi in alheri kake yi shikenan ya ƙare, ka gani. In ma sharri kake yi, to in ka tahi za ka samu wanda ya ninninka abin da kake yi. To muna fata duk a haɗa hannu da malamai da masu hannu da shuni da masu da hukuma da duk wanda ke iya sa gudunmawar shi, a tallafa a gyara wannan matasa namu da ƙananan yara masu tasowa, maza da mata, don su hau turba mai kyau ta sanin kansu da yadda za su riƙe kansu, su riƙe al'umma, su abu kuma mu fuskanci yadda al'amuran da ke gabanmu. Muna fata Allah ya saka ma masu yi da alkhairi, kuma waɗanda ba su yi Allah ya ba su ikon yi, wanda aka yi mawa kuma Allah ya ba su ikon riƙewa. Allah ya mana muwafaka, Allah ya gyara al'ummarmu gaba ɗaya. Ƙarshe muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan irin lalacewa da ta samu wasu ƙabilu daga cikinmu da kuma wasu ɓata gari suna komawa gehe su cutar da al'umma na kashe-kashe da ɗauke-ɗauke da neman kuɗin fansa, Allah ya mana maganin abu. Su ma Allah ya gyara mana su dawo su zama mutanen kirki, mu zauna lafiya, mai fuskanci ayyukan da za su ciyar da mu gaba a rayuwarmu da addininmu. Al'umma ba yadda za a yi ta ci gaba ba zaman lafiya, ba haɗa kai, ba taimakon juna. To Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu haɗin kai, ya sa ba mu daman taimakon junanmu don mu kai inda ba mu tsammani wajen ci gaba da ayyukan alkhairi. Allah ya mana muwafaka, Allah ya saka da alkhairi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.